bayi bar abu shekal salama sahihu jina haluma New Year 2026 inani Muhammad Taran shauda tora halittu ni kai nake yabo ka salamu ni dai a gaskiya sau nake yabo kurun la ilaha illallah innani Muhammad Taran sagulati fi barhami mutare jaya shawada tuwarantu ramane wai gaba da baya sagulati fi bar illale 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 Muhammad Taran na san bani da yawan karatu balle in zama mai rubutu sanka da shi ɗaya na shagaltu shi ya kore dukan bukatu a cikin naka gausar bariya ilala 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 shi kalli salama sama ko ido ko bari bai baramu bai baramu la ilaha illallah Allah ilali Muhammad Taran ilali Muhammad Taran shekal salama marubutun marabaita ta ba ga sha su barhamu mai shehu kai ne maganin musimu ya ainihin muradin mujibu a ci a zuci kai male dubu zafi na saya zarce murabu kai ne na tiyar aliya shi kula tv ibrahimi Muhammad Taran in ka kagi salati dukan kara in ka shiga abu zara alisabi da kara sana sun da Husaini dali da imamansa na jamin surayya ailala ailala ta jami'ai mai birnin basu za mu sauka a tijani barka da warka jibiri madafa'i iyaka babar shaida ne ga ɗan da na ɗawan wasu ban mashayata illallah ya madu